Da farko dai ga kanun labaran. Tun bayan martanin da ainihin Kwankwaso ya yi a kan jam'iyyar APC ganin cewar tana raba tsakanin arewaci da kudanci, tana yi wa ainihin kudanci aiki fiye da arewaci, don a yanzu ba za a nuna tun bayan karɓuwar APC a ainihin Najeriya da ta karɓi kujera ta mulkin ƙasar nan babu wani abu da ta tsinana wa arewa. Hakan ya ja takaddama iri-iri a fadar shugaban ƙasa bisa magoya bayan Bola Ahmed Tinubu da suke ganin abin da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Dan yau ka fara shigowa wannan tasha ka daure ka danna mana subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda mun kafto shirye-shiryenmu za su antayo muku cikin ƙanƙanin lokaci. Tun bayan martanin da ainihin Rabi'u Musa Kwankwaso ya mayar a game da ainihin Bola Ahmed Tinubu ya soki ainihin kujerarsa, ma'ana mulkin da yake mulkin kama karya, da yake kushe ayyukan da ake yi a arewacin Najeriya. A titin da aka ɗauko daga Abuja zuwa Kano, har yanzu titin nan ya ƙi kammaluwa, wani gujin ka gan shi a farfashe, wani gujin ka gan shi ba dai a aiki dai yadda ya kamata. Daga shekara ainihin 2015 zuwa kawo yau a ce har yanzu ba a kammala wannan aiki ba. Ka san cewa akwai sakaci, waɗansu ne suke neman wawure kuɗaɗen aikin. Wato hakan ya jawo takaddama tsakanin ainihin Rabi'u Musa Kwankwaso da mabiyan Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya. Hakan ya jawo cece-kuce kamar yadda za ku ji a nan. Wato hakan ne ya sa Bola Ahmed Tinubu ya yi taron gaggawa domin bayyana ayyukan da aka yi wa Arewa. Wato Arewa an ce an yi mata ayyuka ko kuma aika-aika. Aika-aikar da aka yi wa Arewa shine an bata da 'yan bindiga da kuma 'yan kidnapping da kuma ɓarayi. A inda ake zaman lafiya kuma an haddasa abin nan faɗan dabanci, ma'ana Kano kenan. Wato so ake a birkita Arewa. Wato an gani cewa Arewa ita ce mafi girman kuskure da suka bar Arewa ta zama wata a Najeriya. Da yawancin wasu 'yan Najeriya musamman ma ta ɓangaren Arewa sun fi 'yan kudanci basira da tunani mai zurfi da gano abin da zai cimma wa ƙasar a Najeriya. Duk da haka Bola Ahmed Tinubu shi ne yake jan ragamar ƙasar Najeriya, amma waɗanda suke yin mulkin suna jone da su, wanda su ne kuraye damusoshi, wanda suka zamo dabbobi a cikin al'umma. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha ka daure ka danna mana subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka cikin ƙanƙanin lokaci.